A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A daidai wannan lokaci muna mai farin cikin gabatar muku da kayayyaki da wanda wannan kamfani na Solar Inventor yake haɗawa. Ga su nan daga kan wato sola mai fanka, sai mai ƙwaiƙwaye 3 da kuma ƙananan fitilu. Ga mai buƙata zai iya kira lambar wayar da muke faɗa ta 080 87 80 sannan kuma idan mutum yana so a koya wa 'ya'yansa ko kuma wani nasa ko kuma shi kansa yana so ya koya, zai iya kira wannan lambar waya ta 080 87 80 wannan shine kayayyaki wanda wannan kamfani mai albarka na UMM Solar Inventor yake haɗawa, daga kan solar generator har zuwa wato babbar sola wacce take mai wato ƙwaiƙwaye da fanka, har zuwa kan mai ƙwaiƙwaye 3, ƙwaiƙwaye 4 da kuma ƙananan fitilu.